Aminu alaikum salam. Wajen ta kila mani. Ai to kin zo kin samu. Ya kake? Lafiya kala wallahi. Wallahi ina zauna a gida ne kaɗai ba abin da nake barin to wajen ka zo in sha labari. Guda nawa kike so kwando akwai su. Ko guda nawa ne ma abin mai To babu shakka. Bari in baki labarin mata da miji da suka ji shago siyayya. An fai da rama. Ba ni labari. Yau uwar gida yanzu kin gama Allah kawo mu shago. Taliyan mu ta kare, makaronin mu ya kare, sannan tumatir ledan mu ya kare. Ni kai na shago a ba mu taliya, a ba mu makaroni, sannan a ba mu tumatir leda. Kai kake gidan ko ni? Kai zaka faɗa abin da za a bada? Ai ba